Ka kalli wasan nan? Kai na kalla wallahi sun sha wahala sosai. Kai ai wasan nan ya biya ni. Wallahi wasan nan ya biya ni. Sai a ƙarshen minti fa aka samu wannan yaron ne yazo ya sa ƙwallon nan. Na faɗa ai gaba ɗayan su ya fi su wayo ne duka. Sai dai kwantar da golan gaba ɗaya. Yana ma da sa'a ne sosai. Sa'an shi ta kai mu ƙura wallahi. Ba su can ba sun fito. Kai illa irin masu zafin nan ne fa. Wannan ai kala ta ci ma. Yariyan nan ne kala na ne. Ha ba ya ka haba wannan ba ajin ka ba. Ba ajin je jaraba. Wannan kalan mun ne ai ka bari kawai ne. Ka bari kawai ne. Ka sani ai. Ka bari kawai mu je. To shikenan je ka abun nan. Je ka dai kawai je ka. Ne. Ba na maru wallahi. Kai da Allah. Marin kamata yi? Ko kai ma ka je ne ka gwada. Ya kamata in je in jaraba gaskiya ni ma in jaraba sa'a ta. Sai ka dawo Allah ba. Aha, dala dan rike mun nan bari ka ga ni ma dai. What? Yeah! Ya kai da mutumi na. Wuta kake ji. Ku je kai ma kai karba kenan. Wallahi kamar rana. Kai. Wannan mari haka. Wai yarinyar nan wace irin yarinya ce dan Allah dan Allah. Ai dukan ku na ga muku ba ku. To kowa dai aljana ce ne. Dukan ku ba ku iya bane. Ku iya bane. Ku sa ido ku ga inda ake. Assalamu alaikum. Kuma ta barka sunan ku? Ya gida ya huta. Na ga alamun kaman kun fito kuna jiran abun hawa ne ku? Kuma ga rana tana dukan ku. Bai kamata a ce kyakkyawa kamar ki ba a ce kina kusa da rana haka ba. Ya kamata a ce yanzu kuna gida kuna shan AC ne. Shi yasa na zo nema domin na dan kawo muku inuwa ko Allah zai sa nema na dan sha daga ciki ko ba ka ba. To ni dai tunda na ganki yanayin haskenki da kyawunki ya duki zuciyata daga nan na rikice na giginki kuma alamun idan na tafi da wannan cuta ban zo na sanar miki da shi ba za a iya kai ni gadon asibiti shi yasa nake dubara na zuwa sanar da ki ni dai ina son ki akwai kyautar da nake so a ce na baki ne game da gabatar da kaina a bisa soyayya ki amma ban san ko ya za ki karba ba yanzu sai ki rufe idan ki ni ma na rufe idona domin na baki idan kika karba to alamun kin karbi soyayya na idan kuma kika mara mun da shi to alamun za a mai da ni gidan asibiti kenan dama daga can nake yanzu sai ki rufe idan ki ni ma sai na rufe nawa